أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على محمد وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين والله الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتي قبل درس مو أتكم وانا لتافينا قاعدة الإمامية من كورو بياني دنغنا دا توهيدي أكيدر مو دنغنا دا توهيدي الله سبحانه وتعالى مكا تشي بايا حالتا أي مشاركة دا الله سبحانه وتعالى أتكين إبادة دواننسا معنى بايا إبادة in ba ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ba duk kuma wanda ya hada Allah subhanahu wa ta'ala da waninsa cikin ibada to wannan ya zama mushriki da shi da wanda suka bauta ma gumaka wannan duk hukuncin su ɗe ne dan haka ita ibada ana yin ta ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai kazalika mun yi bayani dangane da ziyarar kabari da kuma ziyarar mara lafiya da kuma taimakawa wato ainihin maskinai da kuma zuwa jana'izar mamaci da raka shi zuwa ga makwancinsa wannan muka ce ba yana nufi ne akan kaiwa Allah subhanahu wataala tarayya cikin ibadarsa ba ba kaiwa wannan bawan ko kuma kaiwa wannan mamacin a matsayin ka bauta masa ne ko ziyarar da ka kai wa wannan mara lafiyan yana nufin ka bauta wa mara lafiyan ko ziyarar da ka kai wa wannan mamacin ka kai masa ziyara a kabarin shi ba yana nufin ka bauta masa bane yana nufi ne a matsayin wannan ma suna daga cikin nau'i ne na neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala ba suna nufin yin musharaka ne da shi a cikin bautar wannan sa ba mun zukoro bayani muna cewa fa inna iyadatul marid cewa haƙiƙa lalle ziyara zuwa ga ka kaiwa mara lafiya ziyara ka je ka dan duba mara lafiya ka je ka duba ya halinsa yake ka dan je masa da abubuwan da suka kamata wanda yake nuni zuwa ga ihsani masalan a cikin misalin da muka bayar fi nafsiha amalus salih a kashin kan wannan aikin aiki ne nagari ba yana nufin cewar kai bauta ne mu wannan mara lafiyan ko ka cudan ya shi cikin bautar Allah subhanahu wataala ba fi nafsiha amalus salih yataqarrabu bihi al'abd ila Allah subhanahu wataala da wannan aikin bawa yana samun kusanci zuwa ga madaukakin sarki ubangiji Allah ta'ala walaysa huwa taqarruban ila al-marid ba yana nufi ne a matsayin neman kusanci zuwa ga wannan mara lafiyan ba a ibada ce wacce ita ma ana samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala ba zuwa ga wannan mamacin ba ko kuma zuwa ga wannan mara lafiya din ba fayajibu an yaj'al amalahu ibadatan li ghayri Allah ta yanda zai zama cewar ya sanya wannan aikin nasa ya zama ibada ce ga wannan Allah subhanahu wataala aw yushrik fi ibadatihi ko kuma ya masa shirka a cikin ibadar sa wa kazalika baqi al-amsal hazihi al-a'mal as-salihah allati min haziyarat al-qubur haka nan kuma sauran musalsalan da muka kawo na daga ayyuka na gargari ayyuka wanda suke masu kyau ciki har da ziyarar kabari wa iqamatul ma'tam da kuma zama domin yin juyayin ahlul baiti da zama domin tunawa da ranar shahadar ahlul baiti ko kuma ranar aihuwar su ko kuma zama domin tunawa da wani abu da ya same su na alkhairi ko na sharri watashayyi'il janaiz ko kuma wato ainihin ka shiga cikin rundunar wanda za su je zuwa ga mamaci janaizar sa wa ziyaratul ikwan ko kuma zuwa ga ziyarar yan uwa na jini ko kuma yan uwa na alaka ta yau da gobe wannan duk yana nufi ne a matsayin aiki na gari ba yana nufin a matsayin shirka ne ga Allah subhanahu wataala ba amma kauni ziyaratul qubur amma kasancewar ziyarar kabari wa iqamatul ma'tam da kuma tsayar da wato ainihin majalisoci saboda tunawa da ranar ahlul bait alaihimus salam ko tunawa da ranar manzon rahama
kakan ahlul bait alayhi salam min al a'malis saliha ash-shar'iyya suna daga cikin ayyuka nagari wanda shari'a ta tabbatar da su fa zalika yusbitu fi ilmi al-fiqh hakan zai tabbata ne a cikin ilimi na fiqhu walaysa huna mawdu'u isbatihi nan gurin a bayani da muke muna bayanin aqida ne ba muna bayanin fiqhu ba dan haka in kana neman karin bayani dangane da ziyarar kabari to ko kuma taro domin juyayin ahlul bait ko taro domin maulidin su zaka koma zuwa ga littafin fiqhu a can ne bayanin su yake mai fadi sosai amma anan muna bayani ne akan hakikar su din ba yana nufin shirka ne zuwa ga Allah subhanahu wataala ba wanda ke neman karin bayani cikakke insha Allah zai duba littafin fiqhu malamai sun yi bayani anan insha Allah والغرض أن إقامة هذه الأعمال ليس من نوع الشرك في العبادة كما يتوهمه البعض wato ainihin abin nufi kololuwan abin nufin da ake nufi da tsayar da wato ainihin waɗannan ayyuka din da aikata su da yin su yana daga ciki ba yana daga cikin nau'i ne na yin ibada ga wani Allah ba ko kuma yin musharaka da gwamashi da chakudahi cikin ibadar Allah subhanahu wataala ba kamar yanda wasu suke wahamawa suke kuma aqidantuwa da shi har ma suke wato ainihin ta'an na tafarkin ahlul bait alaihi wassalam suke muzanta tafarkin ahlul bait alaihi wassalam a cikin mutane wanda suke basu san hakikar me ake nufi da wannan din ba walaysa al-maqsud minha ibadatu al-a'imma ah dukkan ziyarorin da muke zuwa ga kabarin a'imma ba yana nufin muna bautawa a'imma din bane salamullahi alaihim jami'an ah yana nufi wannan ziyarar tana daga cikin ayyuka nagari wanda zamu nemi kusanci da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala domin su din su kulafa'i ne na Allah subhanahu wataala a cikin al'ummar sa a cikin halittar sa baki daya kuma su manya manya makusanta ne a gare shi su ne bayin sa bayan manzon rahama babu wanda kai su dukkanin halitta baki daya ba yana nufin mun bauta musu ba wa innamal maqsud minha ihya'i amrihim abinda kawai muke nufi a cikin ziyara da muke zuwa ko kuma taro domin juyayin ahlul bait akan abinda ya shafi na kunci ko na tsanani ko kuma na farin ciki ko na jin dadi yana nufi ne a matsayin muna raya al'amarin su domin ta raya al'amarin su ne zai zama da cewa mutane sun fahimci wannan tafarki din mutane sun fahimci hakikar su waye ahlul bait wanda ya wajaba akan al'umma ta yi riko da su ta bi su wa tajdid zikrihim tanakum muqara maimaita muqara tabbatar da wato ainihin ambatan nasu a cikin al'umma a kowane lokaci ya zama da cewa muna ƙara tajdidin shi muna ƙara sabunta shi a cikin al'umma a bainar al'umma al'umma tana ƙara sauraron abin da ya faru da ahlul bait na kunci tana kuma sauraron abin da ya faru da su na bakin ciki tana jajanta tana kuka kamar yanda yazo a hadisi shine masoyan mu sune suke bakin ciki da bakin cikin mu masoyan mu sune suke farin ciki da farin cikin mu وتعظيم شعائر الله فيهم da kuma girmama sha'airorin ubangiji subhanahu wataala a cikin su ahlul bait kamar yanda Allah subhanahu wataala ya fada a cikin suratul hajj bismillahir rahmanir rahim zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub lalle wadannan suna daga cikin sha'airorin ubangiji Allah subhanahu wataala duk kuma wanda ya girmama ya kammama wannan sha'airori na ubangiji to yana daga cikin alama ne na wato ainihin tsarki da takawar zuciya fa kulli hazihi al'amalu salihah sabit min ash-shar dukkan waɗannan ayyuka din da muka lissafo ayyuka ne na gargaru ayyuka ne masu kyau wanda sun tabbata a cikin shari'a istihbabiha istihbabancin haka ba wajibi bane amma yana daga cikin minal mustahabbatu shar'iyya suna daga cikin mustahabban shari'a wacce ta tabbatar da su in ka koma littafin fiqhu zaka tabbatar da haka fa iza ja'a al-insanu mutaqarriban biha ila Allah subhanahu wa ta'ala taliban mardatihi idan har ya zama na cewa dan adam ya zo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin neman kusanci da Allah ta waɗannan ayyukan da ya aikata to yana mai neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala cikin waɗannan ayyuka din istahaqqu sawab ya cancanci a bashi lada minhu wa nalal jaza kuma zai samu wato ainihin jaza'in shi sakamakon sa mai kyau daga Allah subhanahu wa ta'ala Allah zai bashi ladan waɗannan ayyuka din ziyarar a'imma salamullahi alaihim ziyarar mara lafiya da kai zuwa
duban shi raka mamaci zuwa makabarin shi da janaizarsa waɗannan da kuma taimakawa marayu duk suna daga cikin ayyuka na gargaru wanda ake samun lada a cikin su ba suna nufin ne an yi musharaka da Allah subhanahu wataala da kuma waninsa cikin ibada ba lalle ba haka bane ba kamar yanda wasu suke zato ko kuma suke wahamawa a cikin kwakwalansu kuma suke yadawa a tsakanin al'umma domin su kyamaci tafarkin ahal baiti har ma suke kira akan ziyarar kabari haramun ne shirka ne kaza da sauransu lalle al'amuran ba haka yake ba ba kuma muna bautawa a imma din bane ba ma bautawa kowa face Allah subhanahu wataala ga duk wanda ya san tafarkin ahal baiti ya san cewa ahal baiti alaihi musallam bayi ne na Allah subhanahu wataala kuma mu muna neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala a dalilin su da girman su saboda mukamin su a gurin Allah subhanahu wataala kamar yanda yake a ziyara duk wanda yake zuwa haramin imam ko wanne imami daga cikin imam misali Imam Hussein salamullahi alayhi bayan ka karanta du'aul waris a ƙarshe ana yin raka'a guda biyu domin a bada ita hadiya zuwa ga ruhin imam salawatullahi wa salamu alai a cikin wannan addu'a din da ake yi ta wato anin bada hadiyar wannan sallah din muna cewa lalle mu ba ma yin sujjada ma wannan Allah Allah kadai muke mu sujjada ka sanya wannan sujjada tamu da wannan ruku'in namu su zamto wato ainihin mun samu ladan su a wajen ka kuma wannan sallah da muka yi mun bada ita hadiya zuwa ga ruhul imam salawatullahi wa salamuhu alaihi wannan shine abin da ake nufi da ziyarar kabari ba yana nufin bauta ne zuwa ga wannan kabarin ko sahibin wannan kabarin ba ba kuma yana nufin an yi wa Allah subhanahu wataala tarayya cikin ibadarsa bane ba zamu dakata anan zamu ci gaba a darasin mu na gaba aqidatuna fi sifati Allah subhanahu wa ta'ala aqidar mu dangane da sifar Allah madaukakin sarki wa salatu wassalamu ala muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al